Wannan shine gen na farko da za a shiga cikin kangon kenan, masu recycling da masu leda inda suke, da kuma bangaren shinkafa. Wannan duk a cikin kangon ne. Nan dai yana cikin kangon. Duka na a cikin kangon ne. Wurin tasha ne, kasuwa ne, babban tasha ne. Mana yake da sauki gari sa kai.